Sarkina AbulfutuhatiSarki ne wanda ke bidar ya gane sai gane shi a gidan muradi babban bango ne shi mai bude dukkanin kofofi ne sarki ka fike tara waka yake jira zaki ko cikin dawa ne sarki ne sai fata ya shi adan sai kofi ne suna ne hakikanin suna na ne zaki ne ashe matarar komai ne mai shi bayan bara bibi ka bike tara sha zance da tambaya tun farko ne a cikin shehu shi kuntu yi madubi ne a cikin da'irar sa mai zartarwa ne tsayuwa ta da yantuwa ta din shi ne ya suna binkira kaɗai ta zamo tara baban zarbi shashe kogin baiwa ne ƙarshen lamari a shefarare ne al'amarin fitowi ma koyayye ne shefa fitowi sai tuwar harkoki ne da jiki nai na dogara kowa kai yake kira iyaka shefa ƙarshen gona ne shi take abin adam mai noma ne dacewa abin bidar mai nema ne soyayyar mu da kai ba zazza ne gagar ka fi gagara mai kyauta da sitira cikin allara fitowi gwani na ne a zuhurin jiki fitowi rubana ne hakikar gani abin kallo na ne a mukamin sani abin nema na ne zaunau ka yake jira zan zuwa da hatara san ka da gaskiya fitowi hali na ne zancen zuciya dan baki na ne wanda so kashe to yantacce ne kai nazara gare ni ni gajiyayye ne domin sai dilwara sai ka saita lamura dan sarki ashe magajin sarki ne nasabar sheta ne nasabobi ne shi fadare ashe ma'aunin rana ne alƙibla ashe madubin kowa ne zance ne taitira kalbi sai ta tinzira shiryayye na bidar shiryayye ne kai ne shehu babu shakka na gane mai zartar da shanin masarauta ne a gidan shehu mai rabon baiwa tai ne motsi sa ankara ɗauki sa zabura sarki mai madina kai kararre ne kaka baɗinin ka kaka fili ne kai ne fariya na ganka ƙarshe ne mai koren nade a don shehu fari ne banda bara ta gagara da da kaimi na zabura tinjim ko na ce da kai ma tinjim ne ba ni ganin wanin ka boye da fili ne bambance wanin ka buna shirme ne fata na kawai na ganka komai ne bai wasa ke dara kunci shiga sabara yaya ne gare ka mu ji koki ne mu farkon mu she ne kuma ƙarshe ne mu da bayan mu she kana jalabi ne mu saiwar mu tabbatar motsawa ne she gaba ni sitira bai kima da bikira a biyayya ina kamar maulana ne a ziyara fitowi ga wuce kowa ne hidima gon fitowi ma dacewa ne shi ba fitowi shugaban kai ɗauki ne nisa shi ka sa jira ga ƙoƙarin mu mun zira saki komai gare ni kai mai komai ne tallafi ma da yinka dan dan koyo ne ba sha bin bidarsa mai bayarwa ne share ruwan idansa kai mai tausai ne ya mai shafa gangara duni san ya zungura baban do da fadima mai sauri ne a fagen tallafi fitowi masira ne ai mata ka sai fitowi na gane dana razumi ashe kai bango ne yana ti ku sha kira amsa kira mu ba jira shi da dole yayi ado da ubanai ne babali yayi ado da donai ne ashi mu zalibu sha shi kofar sado ne shi kuma murtala kai kararre ne ya danna da zara albari ga idara dan umar dan ka na zo ne ma ne dan tijani dan ka babban suna ne albarmar suka irjin kasa dauki ne kai masani akan bukatoci na ne shai isa na warwara makiya sa su takura tun a kuruciya da sankana taso ne fadala ce kawai abin shiryayye ne ban karfe fitowi kai mai karfi ne shai kara sai ta ji na ta gani ne taka kai yake kira amsa kira amsa sha kira zancen duk da zan fada ya zo min ne makiya sun yawa kai masu sawa ne shafe ambatansu dan kai kafi ne
kai komai akan su shehi ka gane mai bayin jira in sai bai shawara da shirin Alhaji nazo maka ka gane mai hidima gare ka muddin rainai ne guna ya fito shi babo gine kai masalin tafiya kan komai nai ne saurare rabin kira sai ka bashi ba jira daji ka wuce yayi maka gaure ne kafin tanda zai ma wa lalle ne karshen makura kai farawa ne farawa sai kai wa kanshi ne na yawa da gangara na da sai inda zan jira sai ka fito sifar bako ne ba sanin da yaushe ma ka taso ne ɗan tariyar ka ba su daukar kaya ne an gaza tambayar ka wai kai wane ne hannu ci ka bamfara dole kara tara sai Abulfutuhi babban jirgi ne ya dau jama'a da jamlar kaya ne ya riskar da su gurin gausi nai ne ya shayar da su cikin tauki nai ne yaro yayi bamfara sai san ya tattara ya lati ku kai hakikar su bi ne bai gora ina kiran ka boki ne cewa razumi amini na jini ne salam ko gare ku wata maboya ne zafi sai da falmara shuka ta yi sai cira she ya tushi ya dan shukoki ne dauta na cikin alamar wanka ne datin zuciya fito yi magoyi ne she yi guri jali shi mai raino ne ya danna na zara ki danna na kobura amaryar wa kai tudun mun tsira ne kai ka taimake ni ayin hijira ne Ahmad dai yana cikin komai na ne jina ne fito yi jin yaya na ne tsoro shi ka sa jira mai hannu ka bambara a cikin san ka shishe rabuwa sarki ne gasha zahiri amma boyayye ne siri ta mamagin shigin matsaya ta ne siri ya zuli maganin koki na ne sunar ka na gagara kayan sayi dilwara malar yoni samu soyin taka ne mai ban shawara harkoki na ne Abdurrahman na Sokoto gwarzo ne AbulfutuhatiSarki mai hidima ne rabbi ya kare sutura da komai ka gagara mai ne mai ya san mawakin taka ne wan abban fadila ne fa muridi ne ka sanan doka a gare ni mahaifa ne ita kuwa Asuma a garin yaya na ne taka haka ke kira rabi umar rabi kira shehi a cikin ka tintini na kare.